yan bidi'a kuma muna muku jaji saboda bakin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi, abun bai musu yadda suke so, ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba, sun yi addu'a kar yayi irin wannan mutuwa. Amma al'amarin na Allah. Saboda ka muna muku jaje na takaici da bakin ciki da kuka shiga. Mu ne fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwa. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, kun ji bayanin almajirin Dr. Idris Dusan Tanshi. Alhamdulillah, ya ce mu ma muna yi mana jaje ya ce saboda bakin ciki yana yi mana jaje. To farko abin da za mu gaya maka, ba ma musulmi ba, duk mutum baya farin ciki da mutuwar wani. A'a, sai dai wani irin mutuwa aka yi. Saboda haka shi ne yanzu za mu haska maka, saboda in kuna nema kazzabu, malamin makaryaci a zamanin nan, in ka samu buruntu an gama. Ba kunya, ya tara gemun banza a haba, amma ya tashi sharara karya. Ka ji ya ce wai har sun yi addu'a kar yayi irin wannan mutuwa. A to malamin ka mutuwan kirki yayi ai mutumin da yayi mutuwan karshe mai kyau shi za a yi wa. Ka ce wai umma mu ce za mu yi bakin ciki, to karshe mai kyau yayi. Shi da bakinsa ya faɗa cewa Ramadan biyu Allah ya jarrabe shi, ɗaya a kurkuku, ɗaya a gudun hijira, ɗaya kuma ya ce bai san yadda zai yi ba, kuma hakan ne bai san yadda zai yi ba, haka ya mutu bai san inda zai ba tun da ya taba janibin manzon Allah. Dr. Jaki bai sake shiga hayyacinsa ba. Wannan fa shine karshen malaminka. Wannan fa shine karshen malaminka shine tun da ya ce baya neman taimakon manzon Allah. To daga nan fa bai sake shiga hayyacinsa ba. Shi da lafiya suka rabu, shi da zaman lafiya suka rabu, shi da tashin hankali suka haɗu, shi da masifa suka haɗu, shi da bala'i suka haɗu. To bari mu kara ji zancen nashi sai mu dawo a ji shi yadda ya kamata. Yan uwa, shi yasa yan bidi'a kuma muna muku jaji saboda bakin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi, abun bai musu yadda suke so, ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. yan uwa, kun ji ya faɗa yana mana jaje. Ko fuskan ɗan bidiya in ka gani, to da Allah ya samu fuskan mu tun da ya mutu muna cikin farin ciki, saboda me mun rabu da mugun iri. Malamai sun ce mutuwa biyu ake a duniya kaf, mutuwa biyu ake a duniya. Wanda ya mutu ya huta, da wanda ya mutu aka huta. Ba mu ba. Wanda suke tunani su ahlus sunnan ne, izalan da salafawan da wahabiyancin dukka, wanda ma suka danne zuciyarsu suka yi ta'aziyar, sai ya soke da'awarsa, sai ya soke shi kafin ya mika ta'aziyarsa. Wannan ba shi ne mutuwar malaminka. Duk wani malami a kasa nan a matsayinsa na malami mai dawa da kake magana nan, har yanzu malamin sunna kwaya ɗaya mutumin kirki ba gan shi a gidansa ba har yanzu.
sai Bello Yabo kuma ya tafi shi ma din zage-zage yayi wanda ya je ta'aziyya ya mika ta'aziyyansa ya fita ko kuma suka da zagin wasu saboda me kujera ce la'ananniya sinanniya duk wanda ya zauna a kanta to abinda aka yi din shi zai gada saboda kujerar Allah ya sine mata masallacin Allah ya sine mata masjidu diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina in ba haka ba kai da ka je jaje ina ruwanka da zagi ina ruwanka da kiran sunan wani shine yaje har yau ba wani malami mutumin kirki mai mutunci da ya taka gidansa ba wani mutumin kirki mai daraja da ya taka gidansa a jana'izansa ba malami kwaya daya mutumin kirki babu duk taron sun siya ne suka taru suka yi masa sallah da yan media da yan bari a je a ga labari to wannan shine wacce cikawar malaminka to wannan abun bakin ciki ne wannan me zai same mu me zai samu fuskar mu me zai samu rayuwar mu kai dai kake cikin takaici da bakin ciki saboda malaminka ya mutu a wulakance bari mu karasa zancensa ba haka suka so su gani ba haka suka so su ji ba su yi fatar haka ba sun yi addu'a kar yayi irin wannan mutuwa amma al'amarin na Allah da Allah ka ji makaryaci kazzabu ku ji makaryaci da Allah ku ji makaryaci da Allah a ji makaryaci da Allah a ji makaryaci da Allah a ji makaryaci cewa yayi har addu'a aka yi ba wai haka aka so ya mutu ba da Allah da annabi to yanzu in aka ce ya nuna wanda ya yi ɗauko mun irin wani abin guda ɗaya da nake wannan karamin idan aka ce a nuna ya nuna waye ya yi bakin ciki da mutuwarsa wa zai faɗa da Allah waye ya yi bakin ciki da mutuwarsa wa zai faɗa ka duba makaryaci ba wai ba haka suka so ba sun yi addu'a kar yayi irin wannan mutuwa waye ya yi addu'a ka faɗi mutum kwaya ɗaya da ya yi addu'a amma dai duk masoyin Allah duk bayin Allah sun san cewa duk mutumin da ya taba manzan Allah ba zai karasa lafiya ba duk bayin Allah duk duniya kowa wannan ya san da waka duk mutumin da ya taba bawan Allah ba ku ji dai zancen nashi ne saboda ka muna muku jaje na takaici da bakin ciki da kuka shiga mu da fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwa jama'a mun fahimta Allah ya ci mana to alhamdulillah yace wannan mutuwan in an ga fuskokinsu wannan mutuwan ta kai musu to in ta kai maka bari mai maka addu'an ta kai maka in ta kai maka Allah ya sa kai irin mutuwa nashi in ka mutu kuma Allah ya hada ka da shi a inda yake yanzu kuma Allah ya hana ku kyautan Allah ya hana ka taimakon manzon Allah
kai da kake raye a yanzu a duniyanka Allah ya cire duk wani taimakon manzon Allah a tare da kai da iyalanka da danginka da zuriyanka da almajiranka kab na duniya. Kuma Allah ya hana ku taimakon manzon Allah a lahira. Sannan kuma Allah ya haɗa ku da masoyinku Yazidu a duk inda yake a lahira. Allah ya hana ku shiga duk inda yake, duk inda iyayen manzon Allah suke. Duk inda iyayen manzon Allah suke, Allah ya hana ku shiga a lahira. Kuma Allah ya haɗa ka da malaminka a lahira duk inda yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku taimakon manzon Allah duniya da lahira. Mu kawai iya tunda malaminka ya cika mai kyau, to mu iya kadai abin da zamu kaga abin da kake so ne muka yi maka fata. Mu kaga yanzu mu ma abin da muke so zamu yi wa kanmu fata. Allah ya hada mu da iyayen manzon Allah duk inda suke. Allah ya hada mu da taimakon manzon Allah duniya da lahira. Allah ya raba mu da Yazidu duk inda yake a lahira. Wannan mu shine fatan mu. Kai kuma Allah ya sa kai irin cikawa irin na malaminka. Bari in sa maka cikawa malaminka shi maka ji shi. Da bakinsa kar a ce an yi masa sharri. Kar a ce an yi masa sharri. Ka ji cikawar da malaminka yayi shi da bakinsa ya faɗa. Tun da ya taba janibin manzon Allah bai taba shiga, bai sake shiga hayyacinsa ba. Dangane da tafiya ta kuma da nake ta magana kai, insha Allah yanzu tafiyan ta matso kusa. Ban sani ba ko dan yi Ramadana a can ko dan yi Ramadana a nan. Allah zaba mana mafi alheri. Kun san Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira. To ga ta bana ma. Ba mu sani ba zan yi ta a nan ko ba zan yi ta a nan ba, Allahu alamu. Abin da muke fata dai addu'a. Allah sa a je lafiya a dawo lafiya. Buruntu ga cikawa da malamin. Wannan shine cikawan da malamin ka yayi. Tunda Dr. Jaki ya taba janibin manzon Allah. Ramadan dinsa na farko a kurkuku yayi. Tunda ya taba manzon Allah. Ramadan na biyu ya sake zuwa a gudun hijira yayi. Ya ce ga na uku bai san yadda zai yi ba, kuma haka bai san yadda ya zo, bai san yadda Ramadan din yake ba, haka ya zo ya wuce. To wannan shi ne fa cikawa malaminka. Tun da ya taba manzon Allah bai ga lafiya ba, bai ka kwanciyar lafiya ba, bai ka kwanciyar hankali ba, a tashin hankali, yanzu a prison, yanzu a gudun hijira, yanzu a attacking, yanzu a firgice, a haka Ramadan uku dukka ya tafi yana cikin tashin hankali. Ya ga taba janibin manzon Allah. Kuma alhamdulillahi wanda ya yi wannan maganan a sababinsa, a dalilinsa, shine Ali Nuhu. Dan fim ne ma. A dalilin sa ya yi wannan magana. Dala kuma a ga Ali Nuhu da ya ce yana son taimakon manzon Allah. Wannan kadai fa ya ishe mu hisabi. Wannan dan fim ne ma. Wannan shi wai a sunan malanta ya ce baya son taimakon manzon Allah. Sai gashi yana cikin tashin hankali, gashi yana cikin fitila, yana cikin firgici, da bakinsa ya faɗa cewa Ramadan na farko a kurkuku yayi. Ramadan na biyu a gudun hijira yayi. Ramadan na uku ya zo bai san inda yake ba har ya mutu. Ali Nuhu da yayi maganan nan a kansa, a sababinsa ya furta wannan magana, da ya ce yana neman taimako manzo Allah. Yau duk Kannywood ba irinsa. Yau duk Kannywood ba irinsa. Wannan ya ishe mu misali. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wannan ya isa. Ali Nuhu ya ga taimakon manzon Allah. Yau shine shugaban masu fim na Nigeria gaba daya. Yace yana neman taimakon manzon Allah, kuma Allah ya bashi taimakon manzon Allah. Shi da yace baya neman taimakon manzon Allah, to ga inda yake. Ka fahimci zancen? Yanzu misali, wanda yace baya neman taimakon manzon Allah.
Imam Qurtubi yana cewa duk wani aya na Alkur'ani daga bakar hannasi mala'ika Jibrilu ne ya saukarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam banda amana rasulu. Amana rasulu daren da ya yi Isra'i a nan ya karbo ta daga Allah direct. A nan haka a cikin tafsirinsa ya kawo, kuje ku duba. Manzo Allah ya ce, Rabbana la tuwakhizna in nasina aw akhtana. Yace qad fa'altu. Nayi maka haka ya Rasulullahi. A wani hadisi na'am. A wani hadisin yawa bazan kama al'ummanka da mantuwa da kuskure ba. Wannan taimakon manzo. Ummun da suka wuce kayi abu a cikin mantuwa, kayi kuskure, duk wannan daya ne. Allah zai kama ku ya hukunta ku. Amma manzo Allah ya ce Rabbana la tuwakhizna in nasina aw akhtana. Allah ya ce qad fa'altu. Nayi maka haka ya Rasulullahi, al'ummanka bazan kama su da mantuwa da abin da suka yi cikin kuskure ba. Shi yasa yazo a cikin hadisi rufi alkalamu an ummati, an daga alkalamin rubutu ga al'umma na akan abubuwa guda uku. Abin da suka yi mantuwa ko cikin bacci ko kuma yaro sai ya balaga. Wannan sai mu al'umma manzon Allah muka samu. Allah ya Ubangiji, kar ka ɗaura wa al'umma na abinda ka jarrabi al'ummun da suka wuce wanda ba za su iya ɗaukawa ba. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Al'umman da suka gabata idan suka yi laifi sai dai su ɗauki takobi su je su yaki junansu, a yi tasarar junansu, sannan tukunnan a ɗauki wani lokaci Allah ya gafarta musu. Allah ya ce mazala ya ce karka daura al'umma na haka. Al'umman da suka gabata zakkansu za su raba dukiyansu kashi hudu ne su bada guda ɗaya. Manzo Allah ya ce wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Al'umman da suka gabata in suka yi bawali, in ya taba jikinsu sai su nemi wani dutse sun kankare jikinsu har jini ya zo shine sarkinsu. Allah ya ce masa kad fa'altu, nayi maka haka bazan yi musu wannan ba. Al'umman da suka gabata idan mutum ɗaya yayi laifi a gari ko zina ko wani irin fasikanci za a kifar da garin gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji kar ka yi wa al'umma na haka, ka bari sai sun zo lahira. Wannan fa shine taimakon da manzon Allah, wannan kadai taimakon ya ishe mu a duniya. Kuma dukkan masifu ne. Allah ya ce Muhammilna ma la taqata lana bi. Allah ya ce masa qad fa'altu. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Yace na yafe muku, na gafarta muku, kuma zan taimake ku akan kafirai da munafikai makiya annabi. To saboda haka mutumin nan ya bude bakinsa ya ce baya neman taimakon manzon Allah. To kai tunda mutuwarsa ta yi maka, Allah ya hana ka da taimakon manzon Allah a nan duniya, kai da matanka da ƴaƴanka da zuriyarka da almajiranka kaf, sai dai wanda ya ce shi yana so. Mu yi adala. Wanda ya ce yana so a cikin iyalanka ko ƴaƴanka, to Allah ya hada shi da shi. Kai da kaka kan turban malaminka, to Allah ya hana ka. Kuma idan ka mutu, in za ka mutu, Allah ya sa ka yi mutuwa irin na Dr. Jaki. Idan kuma ka tafi lahiran, Allah ya haɗa ka da shi. Kuma Allah ya haɗa ku taimakon manzon Allah a lahira. Kuma Allah ya haɗa ku da masoyinku Yazidu. Kuma Allah kar ya sa ku a inda ya sa iyayen manzon Allah a lahira. Wannan addu'a har na ji wani malami, wannan malami mani ina gani ba ɗan ɗarika ba ne, amma ku ji bayanansa. Akan wannan turban mu muke. Akan wannan turban muke. Ku ji shi.
ahil azim, na ransa da girman Allah, inda man annabi da ma'aifinsa za su shiga jahannama, to wallahi da jahannama ya fi aljanna dadi. Da wa'anda za su shiga aljanna jin dadi, duk ni'ima da rahma da za mu zo lahira a ce gaskiya ne mahaifiyar nan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mahaifiyarsa za su shiga jahannama, wallahi da mun gaya ma Allah a kai mu inda aka kai su domin wurin ni'iman Allah da rahman Allah da yaddan Allah zai tabbata. Alhamdulillah rabbil alamin. Kun ga wannan shine kuni bardan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da aka jefa annabi Ibrahim a cikin to yanzu kam ya zo go? Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Yawwa, ƙul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. A nan duniyan aka yi, da aka ɗauki badaɗin Allah, annabi Ibrahim alaihi salam, da aka jefa shi cikin wuta, wutan da su ma ba su isa su je kusa da wannan gurin ba. A majajjawa aka ɗauka aka jefa annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda badaɗinsa aka taba. Saboda masoyinsa aka taba. Allah ya ce wa wuta maza ki zama mai sanyi ga annabi Ibrahim, kuma sanyin ba mai cutarwa ba, wa salaman mai aminci. To yaya inda iyayen manzon Allah za a dauke su a jefa su cikin jahannamu, to ai a ranar sunansa ba jahannamu bane, jannatul firdausi ne. Sha samu muka yadda muka ce duk inda iyayen manzon Allah suke a lahira Allah ya kai mu can. Kai kuma da malaminka Dr. Jaki, Allah ya kai ku inda Yazidu yake, kuma Allah ya hana ku kai ku inda iyayen manzon Allah suke. Kaga wannan fatan da kuka yi wa kanku da muka tajdidin sa, ba mugun fata muka yi muku ba. Ku kuka ce kuna son Yazidu, ku kuka ce iyayen manzon Allah ba sa aljanna. Ku ne turran da ya fara da'awa a ce ba da'awa yake yi ba, kudi yake raba wa mutane. Wallahi jama'a ba su taru akan gawan sa haka. Wallahi ko kudi yake raba wa mutane dare da rana, wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba. Malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki, ya ga abun takaici. Wadda baya yan uwa kun ji maganan kashi biyu ne. Maganar nashi kashi biyu ne, za mu raba shi kashi biyu. Tun da ya fara da'awa, in kuɗi yake rabawa dare da rana, ba zai samu wannan jama'an da ya samu ba. Yala dan annabi, ko matarsa ya san cewa wannan maganar da ya faɗa karya yayi. ‘Ya'yansa sun san maganar nan karya ne. Cewa kuɗi, manzo Allah fa cewa yayi zahaba ahlud dusur li ujuri, mutane masu kuɗi sun tafi da lada gaba ɗaya. Kwanan nan bayan mutuwan
bayan mutuwan Dr. Jakin a Bauchin ya faru tacin da nema ana raba zakka a AA Shafa mutane 7 ne ko 8 suka mutu saboda tursusu zakka ake rabawa ranan jiya ne ko jiya asabar jiya shiga ɗaki kai shiru kai kuka duk duniyan nan su taru su sallace ka bai kai sallar manzon Allah ba duk duniyan nan su je su saya akan gawanka a kabarinka bai kai manzon Allah shi kadai ya saya aka kabarinka ba duk mutanen duniyan nan su taru su nema maka istighfari bai kai manzon Allah ya nema maka gafara ba saboda umurni ne mana Allah walau annakum izu zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman amma da aka taba mutuncin manzon Allah Allah ya ajiye wannan umurnin a gefe yace ya rasulullahi yakan fa kai hakuri kawai an taba min kai bazan yafe ka in tastaghfir lahum aw la tastaghfir falan yaghfir Allah lahum in zaka nema musu istighfari so 70 makiyanka ba zan gafarta musu ba dan salula rigan manzon Allah aka sa masa manzon Allah ya je ya sallace shi ya je sai a kabarinsa ya nema masa gafara Allah ya ce sorry ya rasulullahi ba zan karba ba to kai wanne ka zaba jama'an da suka taru ya kai manzon Allah shi kadai ya sallaci mutum amma Allah ya ce ba zai karba ba dan salula kuma ba kafiri bane yadda malamin ka musulmi shi ma haka musulmi yake dan salula yadda malamin ka ya ci mutunci manzon Allah shi ma dan salula haka ya ci mutunci manzon Allah la in rajana ila al-madinati la yukhrijana al-a'azzu minha al-azal shine dalilin da fitinan nan ya same shi an sa masa rigar manzon Allah manzon Allah ya ji ya sallace shi ya raka gawansa zuwa kabarinsa ya sai a kabarinsa ya masa addu'a Allah ya ce wala tusalli ahadin minhum mata abadan daga yau in ɗayan su munafiki ya mutu karka je ka saya kai sallah ka sallace su wala taku ala kabr kada ka je ka sa wala takum ala kabr kada ka je ka saya akan kabarin su to mu da muke da wannan aya wani barazana zaka yi mana kuma ko kudi zaka raba naira ka zo zabe da yamma ba za ka samu mutuwansa na banza ne jama'an da suka taru na banza ne wanda suka nema masa gafara na banza ne da nassin alqur'ani in tastakfir lahum 70 marratan falan yughfir Allah lahum kuma in kai mukarana the same thing me dan salula yayi taba janibi manzon Allah yayi me Dr. Jaki yayi taba janibi manzon Allah yayi duk abu guda daya ne to magana sa ta biyu jama'a mun fahimta wannan janaza da aka yi na malam wallahi in a ce malam mai kuɗi ne turran da ya fara da'awa a ce ba da'awa yake yi kuɗi yake raba wa mutane wallahi jama'a ba su taru akan gawar saka wallahi ko kuɗi yake raba wa mutane dare da rana wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki ya ga abun takaici wadda baya son sa bai ji daɗi ba jama'a mun fahimta to ka tsaya kai hidima wa addinin to yanwa dama na ce maganan biyu ne daga nan za mu tashi wanda baya son malam bai ji daɗi ba ya ga takaici ya ga bakin ciki a malam mu kuma abuna za mu ce wanda baya son manzon Allah ya ga bakin ciki ya ga takaici wanda baya son manzon Allah ya ga ta kansa ya ga bakin ciki ya ga masifa wanda baya son iyayen manzon Allah ya ga bakin ciki ya ga takaici bai ji daɗi ba malaminka na banza ba ma son sa saboda yaki manzon Allah
ba ma son sa saboda yana son wanda ya kashe jikan manzon Allah, ba ma son sa, yace baya son taimakon manzon Allah, ba ma son malamin ka. Amma mu kuma abin takaici a wajen mu shine wai shi bai yi masa ba. Yace iyayen manzon Allah suna wuta. Yace yana tare ya son Yazidu wanda ya kashe jikan manzon Allah, wanda manzon Allah har kasan Karbala an dauka an kawo masa. Manzon Allah ya zubar da hawaye saboda kisan sayyidina Husaini. Yace yana son sayyidina yana son Yazidu. Sayyida shababu ahlul jannati aka kashe, yace shi dadi yake ji. Wanda manzon Allah ni'matul markabu rakibta ya gulam kaniman rakibu huwa aka kashe, yace yana farin ciki, yana son wanda ya sa aka yi wannan abu. Yana kan mimbari manzo Allah ya sauka ya bai wa sayyidina Hassan da Husaini harshensa suka shawo daga harshensa daga alkausara, amma yana son masu kashe su. Saboda haka mu abin da muke so mu muke faɗa yanzu wannan wanda ya ki malam bai ji daɗi ba, wanda ya ki malam ya ga ta kansa ya ga ta kai ce malam buruntu wanda ya ki manzon Allah yayi baccin ciki, yayi asaran zuwa duniya, yayi asara zuwa lahira. Wanda ya ki iyayen manzon Allah shine ya ga ta kansa, shine ya ga takaici. Wanda yace yana son makasar sayyidina Husaini yana son Yazidu shine la'ananne, yayi asaran zuwansa duniya, yayi takaici, yayi baccin ciki. Amma ba mu ba da muka ce muna da magana kai cewa wanda ya ki malam, wai malamin ka kuma wai wanda ya ki malam wai ya ga takansa, wai ya ga bakin ciki. A'a ba mu yi bakin ciki ba, wallahi ba mu ga takan mu ba. Saboda haka abinda ake magana shine malamin ka shine abin takaici. Ya zo duniya banza ya koma a banza. Wallahi tallahi wanda yake da gaba da manzon Allah miskala zarra a zuciyarsa billahi lazi ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Gashi na labarin su dan salula, ga labarin su hammazin masha'in binamin manna'il lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zanim, duk mun karanta su, duk ba wani abu wani ya jawo musu raina manzon Allah ne. Ga labarin Zulhuwaisara mun karanta, dukkan ya jawo musu raina manzon Allah. Saboda haka wannan karwakan Allah malan ke ka gaya maka, ka gaya masa shine yake cikin bakin ciki, shine yake cikin wahala ba mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ali al-Khatim wa sabaka nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa azim. Subhana rabbika. Na manta mama, yanzu wannan fa sune bayan Dr. Jaki, sune almajiran Dr. Jaki. Da Allah da ka zo din nan ba mu ganka ma a gidan ma, ko baka gari ka dawo, ka je kai ta'aziyar ka mana, kai masa fatan alheri ka zauna. Me ya kawo wayannan surutan inda malamin ka mutumin kirki ne? Me ya kawo wayannan maganganu? Ai sai kai shiru kai masa fatan alheri kai ka zauna. Amma da yake barewa ba za ta yi gudu dan ta yi rarrafe ba. Wannan shine abin da malamin ku kuka gada daga wajen malamin ku. Wannan shine abin da iya rayuwar malamin ku ya kare a kansa. A hudu ba kawai zai la'anci mutum kusan awa daya kawai saboda personal issue tsakaninsa da wani, zai hau minbari yayi awa yana zage wannan mutum. Shine kaga kuka gada, shine abin da ya bar muku gado. In ba ga ba ka zo kai zanka kai shiru ka zauna. Amma me ya kawo wayannan maganganu? Kuma wasu yanzu za su ga laifin mu da muka yi masa raddi. Da bai yi ba mun kama sunansa. Tunda ya mutu mun kama sunansa. Ba mu kama sunansa ba. Amma yanzu wannan maganganu dole mu mai masa da raddi. Saboda kuma cikin maganganun ga karairayi. Kai baka ji tausayi malaminka ya mutu yana kin manzon Allah ba. Kai mu zaka ji tausayi. Subhanaka subhanallahi wa bihamdihi, sallallahu alaihi wa sallam.